Alakar rashin tsaro da katin zaben ka shin akwai mafita kuwa? Yau idan ka kalli faɗin ƙasar nan abu ɗaya kowa yake nema sama da komai shine zaman lafiya da kuma tsaro. Yau a ƙasar nan manomi ba zai iya zuwa gona cikin kwanciyar hankali ba. Ɗan kasuwa kuma na tsoron bin hanya. Iyaye na zaman ɗarɗar akan makoman 'ya'yansu. Tambayar ita ce har zuwa yaushe ne za mu ci gaba da fuskantar wannan hali? Da yawa daga cikin mu muna tunanin harkan tsaron ƙasar nan ta jami'an tsaro ce kawai ko kuma ta shugabannin da ke kan mulki yanzu. Amma gaskiyar magana ita ce tushen tsaron ƙasar nan yana hannunka kai da kake kallo na yanzu. Yana cikin katin zaben ka. Babban zaɓe na tunkaruwa kuma wannan shine lokacin da za mu yanke shawara. Idan babban zaɓe ya zo, me kake shirin yi da takaitacciyar damar da doka ta baka? Kada ka sayar da makomanka. Babban kuskuren da muke yi shine ranar zaɓe ta zo wasu na cewa ai duk ɗaya suke. Wasu kuma suna jiran a basu 2,000 ko 5,000 domin su zaɓi wanda ba shi da kishin ƙasa ko kuma tsari na gari. Ka tuna cewar wannan kuɗin da aka baka na tsawon kwana ɗaya ne kawai. Amma wahalar rashin tsaro za ta shafe ka har na tsawon shekara 4. Idan har ka sayar da ƙuri'arka to baka da damar tuhumar shugaba idan ya gaza kare rayuwarka. Don haka babban makaminmu na yaƙi da rashin tsaro shine wayewar kanmu. Lokaci yayi da za mu duba cancanta, kishin ƙasa da kuma tsare-tsare na gaskiya da kowane ɗan takara yake da shi a fannin tsaro da tattalin arziki. Kada ka bi jam'iyya, kada ka bi kuɗi, kuma kada ka bi kabila ko addini ba tare da duba wani amfani wannan ɗan takarar zai yi wa al'umma ba. Katin zaɓenka shine muryarka, kada ka bari a siyi muryarka. Kuma kada ka bari a siyi makomarka. Idan wannan sakon ya taba ka, tura wa 'yan uwa da abokan arziki domin mu wayar da kan mutane da yawa. Ƙasar mu haƙƙin mu ce. Zan yi bidiyoyi da wayar da kan jama'a. Ina fatan duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyon zai yi share domin wasu masu amfana. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.